Na jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje watakila wasu suna ta bibiyan cece kuce da ake ta yi akan wannan mata da aka kama da take iya sarrafa wasu magani na gargajiya dan ta dinga ba ma ƴan mata masu dauke da juna biyu ko kuma ƴan mata masu dauke da cutan HIV wanda kuma waɗannan ƴan mata suna amfani da wannan magani ne idan auren su ya kusanto irin da sati ɗaya ko sati biyu ko wata ɗaya. Sa'an da ake shine idan suka sha wannan maganin abinda binciken ya gwada shine ko da a ce an musu gwaji na juna biyu ba a gani, ko da a ce an musu gwaji na HIV musamman determine baya gwada reactive kuma alalin akwai cuta din. To wannan kuma a sanadiyan maganin da suke sha ne wanda wannan mata take ba su. To dan tsokacin da ni zan yi akan wannan shine na farko, wannan ba shine na farko ba, kwanaki can an kama wata mata tana irin wannan magani, to yanzu an sake kama wata. To ba abun mamaki bane adadin mata ko adadin mutanen da suke da ilimin sarrafa wannan magani yanzu sun yi yawa. Kawai shawarar da zan bayar anan na farko shine tunda akan fake ne da wannan magani musamman idan aure ya kusanto musamman shi na juna biyu din, to shawari na anan shine gwajin lab shine baya gwada cewa akwai juna biyu din, gwajin da ake ce masa PT test ko kuma HCG test. To yana da kyau musamman masallatai da hukumomi waɗanda suke daura aure kar su dinga dogara ga iya gwajin da ake na lab musamman shi akan juna biyu din. Yana da kyau a dinga hada da scanning yadda yanzu ake wajabta wa ma'aurata zuwa da certificate na gwaje-gwaje musamman na lab. To a dinga wajabta musu zuwa da certificate din gwajin scanning, ultrasound scanning na abdominal cavity, dan shi ma yana iya gwada cewa akwai cikin ko babu, ko da a ce shi gwajin lab bai nuna ba to shi wancan idole zai nuna. To yana da kyau yanzu shi ma a wajabta shi yadda da a ce su zo da gwajin lab, a dinga wajabta musu zuwa da gwajin abdominal scanning dan shi ma a tabbatar da cewa babu juna biyu din, dan gudun irin abin da yake faruwa yanzu a dalilin wancan maganin da waɗannan mata suke sarrafawa. Muna fata Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.